shigar lokacin ta. Sai mutum tambaya ta biyu, shin wani mutum zai iya bin mamu sallah ana cikin sallah? Sai tambaya ta kuma hikimar shimfiɗa kyalli a wajen wazifa ke bukatar da bayani. Alhamdulillah. To tambaya ta farko, yan uwa magana akan sallah kafin lokaci, wannan ba ta yi ba. Babu sallah sai da lokaci ya shiga. Dan za mu gani ma daga cikin sharuɗar sallah na farko ma tun daga ƙawaidi ba wadda hulul wakati aka ce ba, shigar lokaci. In lokaci bai shiga ba aka yi sallah to ba ta yi ba. Malam na ji yana faɗa yana cewa mutum ya gabatar da sallah kafin lokaci ya shiga da sakan ɗaya, ya jinkirta ta ya batta sai bayan shekara ɗaya ya yi yafi. Don in ya yi bayan shekara ɗaya gara iya yayi ta yi, amma in yi ta sakan ɗaya na lokaci bai cika ba bai da sallah. Shi sa yake da muhimmanci mu tsaya mu kiyaye lokaci, a dinga shigar da sallah akan lokacinta, kuma da a yi garajen sallah a dinga gabatar da ita da kokwanton lokaci ya yi ko bai yi ba, to a dinga jinkirta sallah ta nuna lokaci ya cika, kamar yadda magabatanmu suka gwada mana. Lokaci sai ya yi sallah take yiwuwa, idan lokaci bai ba aka yi sallah babu sallah. Tambaya ta biyu kuma menene? Mamu ba ya yi zama limami. Almamumu la ya kuna imaman, haka nassin yake a fiƙihu. Mamu ba ya zama limami. Idan waye mamu? Wanda ya zo ya samu sallah, sai wani ya zo bayan an idar da sallah, wannan yana cika sallah, kaga mamu ne kenan, limami ya idar. To wani kuma ya zo ya bi shi sallah mai cikawa, wannan ba ta yiwuwa. Wanda dai wannan bai da sallah, mamu da yake da sallarsa da yake cikawa. Mamu baya zama limami. Limami shine limami. In limami ne ka zo ka riske shi ka samu sallah, amma wanda ya bi sallah yana mamu, liman ya idar ka zo ka samu mamu masabuki yana cika sallar da ya rasa, kuma ka bi shi sallah, ba mazhabar da ta yadda da wannan. Mamun shi yake bi ba, wani zai azar shi kuma zai la'asar, ba ta yi wa sai sadisi sallah duk ba ya yi, wannan duk babu ita. Haka wani ko da wasu suke faɗa suke halatta haka, babu wata hujja da ta nuna haka. Dan ba ga haka ba daga magabata, kuma ba mu ji wani abu da ya gangaro daga ma'aiki da aka yi haka ba, ko daga sahabban manzon Allah. Kuma mai nafila ina cikin to mai farin lazimi ba zai bi shi ba. Mai nafila ba zai bi mai farilla, ba zai bi mai nafila ba. Wacce aka yi rangwami ma shine wanda ya zo yana so ya nafila, ya ga wani mai albarka yana farilla, ya iya bin sa yana mai niyyar nafila da tasa sallar don neman albarka. Wannan an yi rangwami akan haka. Amma kana farilla ka bi mai nafila, babu haka. Magana kyalle a wazifa, wannan kyalle girmamawa ne, kuma daɗa tsabtace da wajen ne, kuma daɗin yaƙini ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa su hudu da maulan shehu suna halarta gurin. Saboda haka idan muka shimfiɗa kyalle don za mu karanta jawhara kuma manzon Allah zai zo a imaninmu, to wannan ya halatta. Sai dai komai yana da asali. Mun sani kamar yadda yake a cikin tafsiratul ihwan, an faɗa ciki cewa maulan shehu Ahmad Tijani da ana wazifa babu kyalle, ana da'ira a fas a yi wazifa da shehu Tijani da sahabbai babu kyalle. Sai sahabbai saboda abin da yake gaya musu na halartar manzon Allah, ga manzon Allah ya zo, su ga shehu ya canja, tabbas ma'aikin Allah ya zo, shehu yana shahudinsa. Su kuma shauki ya sa su suke samun farin kyalle mai haske mai kamshi mai kyau, lokacin sai su shimfiɗa a gaban shehu Tijani bai hana ba, ƙarshe ma shehu Tijani ma ya sa aka ci gaba da yin haka. Idan muka koma hujja a hadisi,
cewar an imani annabi ya zo an yi shimfiɗa, to duk baƙo ma idan ya zo ko in zai zo aka yi masa shimfiɗa wannan sunna ne, ballantana kuma baƙon ya zama manzon Allah ne. Ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hujjar mu fata shimfiɗa kyalle lokacin da Shema'u wato ainihin ta zo wajensa yana Madina sallallahu alaihi wasallama yana cikin sahabbai, sai ta taho yar uwarsa ce ta Rada'a wacce aka shayar da su a wajen Nana Halima tare da ita. Da ya ganta ta taho yana zaune da jibba a jikinsa, ya yi murna da zuwanta, yana marhaban da ita, yana murmushi sallallahu alaihi wasallama. Da ya tashi sai ya ɗauko rigarsa ta jikinsa wannan jibbar sai ya tuɓe sai ya shimfiɗa, ya ce lalle ta hau kai ta zauna, saboda baƙuwarsa ce mai daraja, 'yar uwarsa ce ta wajen shayarwa. Annabi ya mata shimfiɗa da jibbar jikinsa ta kuma hau kai ta zauna, sannan annabi ya zauna suka gaisa, kowa sahabbai ya gaishe da ita. To wannan ya ishe mu hujja idan za mu yi baƙo mu masa shimfiɗa. Baƙon da muke da imanin yana nan ya zo ko yana nan gashi nan zai zo, to mu muna da imani da yaƙini tabbas in muna yin wazifa muna jauhara muka zo ta 12 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana halarta. Kai da yawa ma annabi yana halarta wazifa ba sai an zo jauhara ba, da shi da sahabbansa 4 kuma da maulan mashi Ahmad Tijani. To imaninmu ya tafi ya yarda akan hakan, don haka muke shimfiɗa kyalle, wannan shine hujjanmu. Idan ko mun shimfiɗa kyalle don zuwan bako ko da ba annabi ba ne, to sunna ne, domin annabi ya shimfiɗa wa baƙuwarsa kyalle, ballantana mu kuma annabi muke shimfiɗawa. Kaga abin namu ya fi ma ƙarfin sunna, ya zama wajibi. Aka shimfiɗa wa baƙo shimfiɗa kowane iri, ina kuma ga annabi da sahabbansa. Saboda aka shimfiɗa kyalle abu ne mai kyau, babu mai hanawa. An dai baka wazifa baka yi, mu masu wazifa ban mu da kyallen mu, Allah ka kashe mu a kan